Ah, lalle mika faruwa kuma. Abba gaskiya da matsala. To matsala kuma? Abba ka san Allah. Abba, maganan gaskiya Abba ni garin ga ta ishe ni. Ni kawai ina son tafi yawon bariki. Gaskiya kawai a samun albarka kawai ne tafiya ta. Kawai. Yawon bariki? Yi kuwa. Umma ta takura min gari ba gayu, ba a casu. Ku bar ni in tafi zan bi mu tattaru da kawaye na mu. Kimin shiru. Kira min gyatumaki. Gyatumar tana ina. Tana cikin ɗaki, kira min ita. Umma, Abba na jira. Kawai abu. Ɗan lele, me yake faruwa ne? Alhaji ka kira? Wallahi ke dai bari. Wangana ta taho min da bayani mara daɗi wallahi. Ke ganta ko? To wallahi wadda kike hakan take. Wadda kike hakan na aurota. Wallahi ni kaɗai na maida ta haka. To balle ke da kike son ta yawon bariki. In kika ta yawon bariki to maza suka surwaye ki wallahi ba kya gano. Subhanallah. Ke ɗan lele? Baki da kunya? Mahaifin naki zaki gan shi a ido? Ki ce zaki je yawon bariki? Waɗanda suka je yawon barikin suka gaji suka koma gida. Me suka tsinana? Babu lada duniya da lahira. Ɗan lele, ki wa kanki faɗa, ki tausaya mun, ki rufa ma ubanki asiri, ki daina furta wanga magana a bakin ki ɗan lele. Kin ji? Umma, Abba, dan Allah ku yafe ni. Dan Allah ku yi hakuri. Wallahi ba sona bane, kawaye ne. Zuga ni suke ta yi. Umma ki gafarta min. Wallahi su suke zuga ni suka ce in muka je barikin nan za mu ga abubuwa da dama, mutane daban-daban, gayu masu wanda sun haɗu, masu motoci, za mu ga burori daban-daban, mu kalla manyan motoci da kuɗaɗe daban-daban. Umma dan Allah ku yi hakuri ku gafarta min dan Allah. Abba kaga kodin nan daga yau na daina shanta, daga yau na daina shan kodin, na tuba. Umma Allah ya shiryar da ke. Amin Umma. To Allah shi miki albarka. Amin Abba. Tashi ki je ki wanke kicin din. Nagode Umma. Allah shi tofa miki albarka. Amin Abba. Allah shi tofa miki albarka. Ba za ki gan hurare iri-iri ba insha Allah. To Umma nagode. Daya za ki gan daga namijinki sai straight to aljanna. Nagode Umma. Nagode Abba.